Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana Mazaje, wanda aka sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians. Kai kuma sunanka? Sunana Aminu Seha, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Jarumi a masana'antar Kannywood Comedians. Hello. To albishirinku, wannan shahararren fim ɗin nan namu mai suna ƙauyen jahilai za mu sake shi yaushe ne ma? Ranar Laraba. Ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Wannan Laraban mai zuwa karfe 8 na dare za mu sake shi a YouTube channel mai suna Jahilin Malami Comedy. Jahilin Malami Comedy. Jama'a masoya na faɗin duniya, ku biyo mu kalli fim ɗin nan tare. Sannan za mu kalle shi ne a Premier, kuma muna yin hira tare da ku. Na gode. Na ku Mazaje ne. Hello. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.